Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa a Najeriya ta EFCC ta tsare tsohon shugaban kamfanin man fetur na NNPCL Mele Kyari domin bincike kan kuɗaɗen da aka ware na gyaran matatun mai a lokacin da yake kan shugabancin kamfanin. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wata majiya ta tabbatar da cewa Kyari, wanda tun da farko aka saka shi cikin jerin waɗanda aka sanya wa idanu, ya isa hedkwatar EFCC da ke Abuja da misalin karfe 2:30 na ranar Laraba. Wata majiya daga cikin hukumar ta ce yana isa ofishinsu kuma za a kai shi wajen da ƙwararrun masu bincike za su fara gudanar da cikakken bincike a kansa. A baya-bayan nan dai wata kotun tarayya Abuja ta dakatar da dukkanin asusun bankunan da ake alakantawa da Kyari bisa buƙatar da EFCC ta shigar gabanta. Har yanzu ba a fitar da cikakken bayani kan binciken da ake yi masa ba, sai dai ana sa ran ƙarin bayani daga hukumar nan gaba kaɗan. Kafin wannan lokaci dai an samu cece-kuce kan kuɗaɗen da aka ware domin aikin gyaran matatun man fetur 4 da ke a Najeriya, bayan da rahotanni suka tabbatar da cewa ba a kammala gyaran nasu ba. DCL Hausa, Salisu Ado Suleiman. DCL Hausa.